'Yan bindiga sun kai hare-hare a wasu ƙananan hukumomin jihar Katsina. An roƙi 'yan Najeriya su sadaukar da gidajensu domin killace masu coronavirus. Shugaban gwamnonin Arewa ya sassauta dogar hana zirga-zirga ta tsawon kwanaki 3. Farfesa Ango Abdullahi ya tona asirin ƙaryar da wasu gwamnoni ke yi akan coronavirus. Yau Asabar 2 ga watan 5 shekara ta 2020 za ku ji waɗannan da ma wasunsu a cikin shirin duniyar labarai. Shirin duniyar labarai zai fara ne da labarin siyasa inda tsohon gwamnan Kano Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya yi kira ga gwamnatin tarayya ta hanyar hukumar 'yan sandan farar hula SSS da gwamnatin jihar Kaduna su ƙara kaimi domin ceto magoyan bayansa Abubakar Idris da aka fi sani da Dadiyata. Daily Trust ce ta ruwaito cewa an sace Dadiyata ne a gidansa da ke Kaduna misalin karfe 1 dare a ranar 2 ga watan Agusta a wani yanayi mai ban tsoro kuma har yanzu ba a gano inda yake ba. Dadiyata mai shekaru 34 da haihuwa malami ne da ke koyarwa a jami'ar tarayya da ke Dutsen ma a jihar Katsina ya dade yana sukar tsare-tsaren gwamnati a kafafen sada zumunta. Iyalansa sun yi karar SSS da aka fi sani da DSS, kwamishinan 'yan sandan jihar Kaduna da gwamnatin jihar game da bacewarsa. Amma hukumar ta DSS a cikin wata wasiƙa da ta aike wa rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta ce bata san inda yake ba kuma ba ita ce ta sace shi ba. Ƙungiyar NEF ta dattawan Arewa ta zargi wasu gwamnonin jihohin Najeriya da laifin siyasantar da lamarin annobar cutar coronavirus wacce ta barke a ƙasar. Cikin sanarwar da ƙungiyar ta fitar a ranar Alhamis ta lura da cewa wasu gwamnoni a ƙasar ba sa kwatanta gaskiya yayin bayyana adadin mutanen da suka kamu da cutar a jihohinsu. Sanarwar dai ta fito daga bakin shugaban ƙungiyar Farfesa Abdullahi Ango. Ya ce gwamnoni na kitsa wani tugu ne da manufa ta jawo hankalin gwamnatin tarayya domin samun kudade daga wurinta. Haka kuma manufar wannan tugu da rashin kamanta gaskiya akan yadda adadin waɗanda cutar coronavirus ta harba ita ce kan jawo hankalin ƙasashen ketare domin samun gudunmuwa. Ya ce kungiyar tana matukar bakin ciki ganin yadda gwamnoni da dama kan shira da ƙarya kan adadin waɗanda cutar corona ta harba a jihohinsu saboda tsammani da kuma sa ran samun wasu kudade daga gwamnatin tarayya da kuma gudunmuwar ƙasashen waje. Mutum 45 a jihar Kano sun shiga hannun hukuma bayan sun karya doka. Za ku ji ƙarin bayani tare da Zainab Suleiman. A Kano, mutum 45 sun shiga hannun hukuma bayan karya doka. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da damƙo mutum 45 da aka kama da laifin take dokar jihar. Kamar yadda kwamishinan 'yan sandan jihar ya bayyana, 15 daga cikinsu malamai ne da suka ja sallar Juma'a a jam'i. Shugaban kwamitin yaƙi da cutar COVID-19 ta jihar ya tabbatar da an yi nasarar damƙo wani mutum da ya gudu bayan an tabbatar da yana ɗauke da cutar corona. Kwamishinan 'yan sandan jihar Habu Sani ya bayyana hakan yayin ba da bayanin inda aka tsaya wajen tabbatar da dokar hana zirga-zirga a jihar. Ya ce, 15 daga ciki waɗanda ake zargi duk malamai ne an kama su ne saboda jan jam'in sallar Juma'a da suka yi wanda ya karan tsaye ga dokar jihar. A halin yanzu dai an yanke musu hukunci, jaridar The Punch ta rawaito. Kwamishinan wanda shine shugaban kwamitin jami'an tsaro akan yakar cutar COVID-19 ya ce mutum 30 ne aka sake kamawa akan wannan laifin kuma an yanke musu hukunci. Zainab Suleiman, duniyar labarai. Ministan kiwon lafiya a gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Dr. Osage Ehenry ya roƙi 'yan Najeriya su taimaka da gidajensu domin killace masu cutar coronavirus. Jaridar Punch ta ruwaito ministan ya bayyana haka ne yayin da yake ganawa da manema labaru a taron kwamitin shugaban ƙasa da ke yaƙi da COVID-19 a ranar Alhamis a Abuja. A yayin taron da ya gudana a ofishin hukumar kiyaye yaduwar cututtuka NCDC, ministan ya ce suna sa ran yi ma mutane miliyan 2 gwaji a cikin watanni 3 masu zuwa. Saboda haka ya ce akwai buƙatar ƙarin wuraren da za su yi amfani da su domin killace mutanen da aka samu suna ɗauke da cutar bayan fitowar sakamakon gwaje-gwajen da za a gudanar. Ina roƙon 'yan Najeriya su bayar da gidajensu na ɗan wani lokaci saboda wannan aiki. Ina fatan mutane da dama za su bayar da gidajensu ga gwamnatocin jihohi saboda aikin. Ba wai mun rasa wuri bane a yanzu, amma muna wannan kira ne saboda gaba don ya kasance mun kammala shiri, in ji shi. 'Yan bindiga sun kai hare-hare a wasu ƙananan hukumomin 3 a jihar Katsina. 'Yan bindigar sun kai hare-haren ne yayin da jihar ta saka dokar kulle saboda bullar COVID-19. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Gambo Isa ya tabbatar da wasu daga cikin hare-hare a Mabai da Katsalle.
'Yan bindigar sun kai hare-hare ne a ƙauyukan Mabai ƙaramar hukumar Kankara, bayan kasuwa ƙaramar hukumar Dutsen Musawa ƙaramar hukumar Musawa, a yayin da gwamnatin jihar ta saka dokar kulle saboda COVID-19. Ƙananan hukumomin Musawa da Dutsen ma suna cikin ƙananan hukumomin da aka saka wa dokar kulle saboda bullar annobar coronavirus a yankunan. A garin Musawa, masu garkuwa da mutane sun sace wata matar aure mai suna Hadiza Sale tare da yaranta biyu, daga bisani masu garkuwar da mutane suka sako yaran nata. A ƙauyen Mabe misalin karfe 12 na daren Laraba 'yan bindigan suka kai hari a ƙauyen inda suka kashe wani Sada Musa, yayin da harsashin da ta kubuce ta yi wa wani Kabiru Muhammad rauni. Kazalika kwanaki 4 da suka gabata 'yan bindigan sun kai hari a ƙauyen Katsalle inda wasu mutane da ba a tabbatar da sahihancin abin da suka faɗi ba suka ce an kashe mutane 2. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Katsina SP Gamba Isa ya tabbatar da harin da kisar da aka yi a ƙauyen Mabai, amma ya ce babu wanda aka kashe a ƙauyen Katsalle. Gwamnatin jihar Plateau a ƙarƙashin jagorancin gwamna Simon Lalong ta sanar da sassauta dokar hana shige da fice ta sanya a jihar don gudun yaduwar cutar coronavirus. Kamfanin dillancin labarun Najeriya nan ta bayyana Lalong ya bayyana haka ne a ranar Alhamis, inda ya ce ya baiwa jama'ar hutun kwanaki 3 daga ranar Alhamis zuwa ranar Lahadi. Gwamnan ya yi haka ne domin jama'a su samu damar sayan kayan abinci kafin dokar ta ci gaba da aikinta. To da wannan muka kawo ƙarshen shirin duniyar labarai na yau, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Kar ku manta za ku iya ziyartar shafinmu na Facebook a Randawa Media Concept ko kuma YouTube channel ɗinmu da ke Randawa Media Concept domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka kuma za ku iya bin mu ta kafar sada zumunta a dandalin WhatsApp, ku yi magana a 0800-3217-6520 domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yanzu kuma a madadin dukkanin ma'aikatan sashen Hausa na Randawa Media Concept, musamman ma dai Zainab Suleiman da ta taya ni gabatar da shirin. Sunana Isa Sani Randawa da na gabatar a wannan karan nake cewa mu kasance lafiya da alkhairi. Assalamu alaikum.